Shi dai Albarnawi ɗa ne ga Muhammadu Yusuf, mutumin da ya kafa ƙungiyar Boko Haram kafin jami'an tsaron Najeriya su kashe shi a shekarar 2009 lokacin da ya kaddamar da yaƙi a kansu. Abin da ya sanadiyar mutuwar akalla mutane sama da 1000 a lokacin. A shekarar 2016, ƙungiyar ISWAP ta sanar da nada Albarnawi a matsayin jagoranta, wanda kafin nada Abubakar Shekau ne ke jagoranta. Kafin sauke Shekau daga jagoranci a kungiyar, ya bayyana goyon bayansa ga kungiyar ISIS a watan Maris na shekara ta 2015, tare da kashe dubban mutane sakamakon kai hare-hare a garuruwa daban-daban da jikkata mutane da kuma lalata kadarori daban-daban. Kawar da shi daga jagoranci a kungiyar a shekara ta 2016 ya ba da damar nada Albarnawi a matsayin sabon shugaban kungiyar. An nada Albarnawi ya jagoranci kungiyar a yankin tafkin Chadi ne saboda hukunta Shekau, wanda ya saba wa dokokinta da kuma ci gaba da samun goyon bayan mayakan kungiyar da suke tare da manufofin mahaifinsa Muhammadu Yusuf. Albarnawi ya mallaki yanki mai girma arewacin jihar Borno, inda ya sanya haraji akan mazauna wurin, yake kuma tara kuɗi sosai daga aikin kamun kifi bayan taimakon da yake samu daga kungiyar ISIS. Tare da kafa sansani a tafkin Chadi, inda yake kai hari Najeriya da Nijar da Chadi. An kashe Abu Mus'ab Albarnawi ne a ƙarshen watan Agustan da ya gabata, kamar yadda wasu majiyoyi suka tabbatar.